Rex on the beat. Wannan dan wala dan kasan da ko me ma kasa tuciya na mai ugo ba kudin fa ya na me fa kai kamar ya na me da kai na dauko ka aba masa ni na zan ma idin mu ne ai aba ban gane din mu yan kasa mana labatin aba masa kai bai wani da ne fa ko independent ga ba kai ba ga yunwa ma dan dibe na ramke na ji wallahi ma ban baba wannan magana ni ma malam bala ne na abin nan kawai za kai yanzu ba wannan uzun da zaka wallahi ba ga wancan babu wancan abokai na ne ka sai gani ka bani da ku wallahi za su mun dariya ne ka dan duba mun je ka kawai babu je ka ruwa cikin su ba su ban ma kawai ba zan iya ba Najeriya fa Najeriya ubanta Najeriya je ka zaro ka sake ragin kasa malam ba zai sama ku ni ai ban so a ce baka je wannan ka yadda muka yi da ziyo ina kama mutan da kawai dai abin Allah ka bari lamar nake ga mun cinye su amma dai ba komai na san ai idan mu da sako kamar lamarin ta bai fata rai da ke ga ma mun shiga fina mun shiga LC mun shiga kudu mun kai babu inda ba mu shiga ba nake ga ma kana nan zai ta zo ke ayo mun yi cini da ina dan sikirin da ke lalace dan mu dan abin da Rex on the beat. ya zo ya kai ya ina ku ya Allah ya zo mana malam kai kana mana wancan mai mayin din ne ya dan dauko ni ba ni da kuɗi a jikina ba ku mun dan je a tsaye cilin da wallahi yanzu mai wani gidi kai na yi ba kaga aljuna ka MT take wallahi to kuma na ce in ya ce in ban bayi kuɗin ba zai iya tona mun asiri ka gane za wanda na yi Allah ba wanda abu ka san abin da sai gaskiya ba ra samu kuɗi na ka san yanzu in fa ban bayi kuɗin nan ba kunya in ji a gaban mutane san wannan ne ai magana gaskiya dai ina ba ra samu yanzu za mu yi wani abu mai nau za ka siya wannan riga kaga dai rigar nan dai 5,000 na siya ta wannan rigar 5,000 na siya ta takalmin ma 8,000 na siya shi ga jakan ma nau take 4,000 nawa ka siya kawai ka ban kuɗi to tunda yanzu ai ba za a yi magana wayannan kuɗi ba tunda ka zo na biyan bukatar ka ai dai amma dai kai dai ma ka sani rashin kuɗin da aka sai su ne sa baka ce ba ni ina da kuɗin na siya kawai malam nawa za ka siya rigar ma 5,000 na siya ta takalmin ma 8,000 nawa za ka siya to ina nan bara lalima wani bara duba ma 500 sai ka ci wani dan asara na ka ce ga yan bakar shi ya rike ka ko kwaɗe da kai ne ka gane kai masa ba wani abun da ba da sauki dan daba ne irin in daba bakin titin ne Allah zai iya sara na ga ni ka gani kuma zai iya yarba ka ne mutane ga gaba riga din nan fa kai fuska fa ya wata rana zan dan zo dai zaka dan ban kofen su zan dan cinye su koya a dubu nawa kai baka buɗe kuɗin tsadar su a dubu nawa zan baka wuce wata aro kawai zaka ban fa a to harka da kuɗi yanzu ni yanzu ba 500 kan siya duka fa to 500 ba kuɗi bane fito da ita gani da harka da kai Najeriya kishin kasa ya ja mu to ba independent malam ko ba za ka cinye ne kuma ka ga mu yin tafin da Rex on the beat. Sai ka cire kayan mu da yana ka suna cikin ka 500 ina baka kana gadi ba Taka ce alaji. Alaji ka tsaya. Update. ina baka baka cire mun kaya ba Hey, Mr. Man. Hey. Who is you? I am Nigeria. What? Huh? kwanton mu na kasa ba ta jin Who is you? ba da kake to ya ga yau da mu da kake wani kukan ne ya yake kuma da dan kasa happy Taka ce alaji. ko ne celebrity ba wani kake wani ko ne celebrity ko wata cika za ta biyo ta nan ta ganna ka kuma dan kasa ko ba karanta ne ka yafe ka san fure hanyar da mutane ne happy birthday to you. Happy birthday. Mu ne wanka gaye.
Ya, kan mana. Allah ma abin da kamar. Allah mun kamar na. Ya ba Kai ta ba kasar ba kenan. Kuma ka fara gani. Sai kasa ce. Najeriya uwa Wata rana ma sai ka dawo kafa ba ka ne. can gayan don uwansu ne suke dogara bari nuna wasu yi ma karamin dan iska ne a unguwanmu dan uwansu